الحمد لله الحمد لله رب العالمين muna gode ma Allah wanda ya sa muka zartar da wannan falila sallallahu asar wacce mun komo kuma za mu karasa wannan karatu da namu da muke ciki muna fata Allah samu dashi ina muka tsaya na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم na'am بسم الله الرحمن الرحيم na'am كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا Allah tabaraka wa ta'ala ce kalla al'amari ba haka bane innahu kana li ayatina lalle ya kasance game da ayoyinmu na alqur'ani anidan bai musu ne wato bai keta iyaka ne bai ma wato bai aiki da alqur'ani sa'urhikuhu dan haka na kuntata masa sa'urhikuhu na kuntata masa in kallafa masa su'udan hawan wato wahala na azaba shi na kuntata masa da ya hau azaba bisa kan azaba kamar mutum ya ce mashakkatu min al'azab azaba wanda ya ce mai karfi kwarai au ko kuwa jabalan min nar dusi babban tudu na wutan jahannama ya fi shi na bari ya hau wannan tudun sun ma ya hawi abadan sannan ya fito kan saman dusin nan na tudun dusin wutan nan ya fito sama zai faɗi azaban da za a ringa mishi kenan na إنه فكر وقدر innahu lallai cewa shi wannan kafirin fakkara ya yi tunani man tunani ya yi tunani abinda zai fadi game da alkur'ani ya zama akwai cikas ciki wa qaddar sannan ya kudurta a cikin zuciyarsa abinda yake so ya fadi game da qur'ani wanda yake mummuna fakkara ya yi tunani abinda zai faɗa game da alkur'ani wa kaddara sai kuma ya kudurta a cikin zuciyarsa haka na فقتل كيف قدر fakutila sha aka sine masa kaifa kaddar yadda ya kudurta abin da cikin zuciyarsa game da alkur'ani na ثم قتل كيف قدر na an karfafa maganar nan saboda muhimmanci shi ce summa kutila sannan za a sine masa kuma kaifa kaddar yadda ya kudurta game da ya wulakantar da sha'ani alkur'ani na ثم نظر thumma nazar sannan ya yi dubi yana ta duba fi ma ya fita hufi yana duba yadda zai yi ya samu ya yi wani abu ya aibata a cikin wannan alkur'ani ba duba ya samu amfani ba duba yadda zai samu cikas cikin kur'an na ثم عبس وبسر sun ma'abasa sannan ya kame huskansa ya muna na huskansa wa basar sa'an nan kuma ya kara bakin ciki ya kame huskansa yana bakin ciki da sha'ani alkur'ani saboda yana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya ثم أدبر واستكبر sun ma'adibara anil imani sannan ya juya baya daga barin imani wasu takbara sai girman kai game da bin annan muhammad sallallahu alaihi wasallam فقال إن هذا إلا سحر يؤثر maganar duka kenan faƙala da yi wannan tunani ya duba duka faƙala sai ce in hada ai wannan ƙur'ani ba komai ba ne
illa sihrun yu'thar face sihiri ne wanda yace ake nakalowa kuma yake samun tasiri ake rubutawa ka gani wai sihiri ne wanda ake yawan aka sinto na إن هذا إلا قول البشر wai ai wannan alkur'ani ba komai bane illa qaulul bashar face maganar mutane ne qur'ani maganar mutane da ya tunani duka abin da yake faɗi ke wai qur'ani maganar mutane ne ba maganar Allah ba na'am سأصليه سقر to haka sa uslihi sakar na sa shi cikin wutan sakar sakaran ga wuta ne cikin wutan jahannama wani zaza ne a cikin wutan jahannama mana tsoron wuri wasa ne to ya ce وما أدراك ما سقر wama adaraka menene sanar da kai ma saka abin da ake cire shi saka na'am لا تبقي ولا تذر la tubqi ba ta bar komai daga gangan jikin mutum ba ta bar komai daga nama da ke gangan jikin ba ta bari wala tazar ai ba ta bari la tubqi wala tazar ka gani don shi an ya kama gangan jikin mutum yana ci ne tsoron kasusuwa sun mai udu kama kyana sannan ya koma kamar yadda jikin da ya ce nawa sai kama ci kuma sama har ya ci ya tsoron kasusuwa sannan kuma fara kuma haka Allah kiyaye na لواحة البشر lawahatun yana kona ilbashar gangan jiki yana kona gangan jiki ne sam ya fidda fatan nan duka da nama nan duka ya tsora kasusuwa wai na عليها 19 akan wannan wutan nan alaiha kan wannan wutan nan 19 akwai mala'iku 19 suke tsoro wannan wutan nan amma kafirai sun samu abin magana ya 19 adadi kadanga wutan wai wutan abin ga wai adadi kadanga na وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى lilbashar Allah tabaraka wa ta'ala ina magana game da yadda wannan kafirai suka gan karancin wa'annan mala'iku 19 ya zama 19 a ce wutan jahannama kana ce wutan jahannama mala'iku 19
shi da ubangiji Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ba mu sanya masu tsaron wannan wutar jahannama ba face mala'iku suke tsaronsa. wa ma ja'alna iddatahu, sannan ba mu sanya adadin sunan ba, shi adadin su 19 ne, illa fitnatan lillazina kafaru, ba ce ya zama fitina ga waɗanda suka butulce ma Allah, da an yakulu da suke cewa lima kyanu 19, me yasa suka zama 19? me yasa? liyastaykina allazina utul kitab, saboda ya bayyana ma waɗanda sun ce an ba su littafi suna yahudu da nasara, ya bayyana musu gaskiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin fadiwansu 19 muwafiq lima fi kitabi, wai 19 na ya dace kuma cikin littafin su a taura, haka ya tabbata kuma 19. wa yazdada allazina amanu, sai ya karu ga wanda suka yi imani da Allah na cikin mazuwan littafin nan, imanu sai karu, sai su a taura ma ya dace da kuma Qur'ani, nan 19 rungu 19 shi ya yi daidai, kaga su masu yi imani. wala yartaba allazina utul kitab, haka wanda an ka ba su littafi ba za su yi shakku ba, wal mu'minun, da kuma mu'minai a cikin adadin wa'annan mala'iku. wali yaqula allazina fi qulubihim marad, saboda wayanda su ce cikin zuciyarsu akwai ciwo na munafinci su ringa shakku, wal kafirun, kafirin maka kuma su ringa shakku. ma da arada Allah bi hada masal, me Allah ke nufi da wanga adadi ba ne ko 19? me Allah ke nufi da wannan? suna so su gane. shi Allah ya ce ba kadhalika yudillu Allahu man yasha, haka din ubangiji Allah yake batar da wanda ya so a cikin wannan adadi 19. yudillu Allahu man yasha, Allah yana batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, yana shiryar da kuma wanda ya so. wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar ubangijinka shi da kansa. an ce 19 nan kun je kun kidaye, ba wanda ya san rundunar Allah face shi. wa ma hiya, wannan kuma ba ita wannan ba ta kasance ba, wani abu ne ba ta kasance ba. ai wannan sakar, wannan wuta da sakar da mala'iku 19 suke kewaye da wutan nan ba ta kasance ba illa zikira lil bashar, fa ta zama abin wa'azi ne ga mutane, don wuta ne yana cikin wuta, wuta ne yana cikin wuta. me Allah ya ce? kalla, wannan Allah ya taka sawa, yana ba da kashe ne, ya ce wal kamar, na rinse da wata. Allah yana da iko ya rinse da duk abin da ya ga dama, amma dan adam ba ka rinse da koshi Allah. na na rinse da dare is adbar, a lokacin da ya juya, wannan dare ya juya ya tafi. Allah ce ya rinse da dare lokacin da zai juya, lokacin da zai zo, in ya zo kuma sai juya adbar ya tafi, shi rana ya zo. Allah ya rinse da wannan dare ne. na Allah ya ce wasu bugi, ina rantsuwa da safiya, idan asfara, idan ta bayyana, haske ya zo da safe ya bayyana. Allah ce ya rinse da wannan safiyar. muna gani kuma ba mu imani, muna gan dare ya zo, rana ya zo, ba mu imani. na'am shi Allah na jan hankula kuma ya ce innaha,
lalle cewa wannan wuta na sakar nan la'idal kubar yana cikin manyan bala'i masu girma. Wannan wutan nan sakar nan yana cikin manyan bala'i na da ubangiji Allah ya halci. Na nazira lil bashar, wannan wutan nan an kawo ne saboda a gargadar da mutane, a ba su tsoro game da wannan wuta. Na liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Allah ya ce liman sha'a minkum, wanda ya so daga cikin ku an yataqaddama, ya ci gaba da yin aiki alheri, ya taqaddama ya ci gaba da yin aikin alheri, aw ya ta'akhkhar ko ku ya sora baya imu ya butulci. Na kullu nafsin bima kasabat rahina, Allah ce kullu nafsin, kowace rai, bima kasabat, dangane da abin da ya aikata, rahina, za kama shi a kai, maza a tambaye shi, ba tambaye shi kan abin da bai yi ba. Na illa ashabal yamin, face mutanen mazuwa hannun dama, su ne mu'minai, su za su samu rabo. Na fi jannatin, suna cikin aljannoni, suna jin daɗi, ya tasa'alun, suna tambaya a tsakaninsu, suna tambayan juna. Na game da miyagun mutane da suka kasance duniya, suna tambaya ya ina matsayinsu, ina suke, ina aka bi da su, ina aka bi da su ne. Na ma salakakum fi saqar. shi a bude wutar jahannama gwada musu, suna cikin aljanna da suke tambaya da shi a bude, shi ga sunan suna cikin sakar. in suna cikin sakar nan, sai su 'yan aljanna na sai su tambaye su, ma salakakum fi sakar, me ya shigar da ku a cikin wannan wuta na sakar? sai su ce mi qalu lam naku min al-musallin. qalu, sai su ce lam naku min al-musallin, ai ba mu kasance cikin masallata ba, ba mu sallah, ba mu sallah, ba za mu shiga cikin sakar ba. Sakar, ke ka ji sunan ga wasan sakar, wanda ke wasa da sakar, o kana wasa da sallah ne, sakar ka shiga, Allah kiyaye. ma qalu lam nakum min al-musallin, ba mu kasance masu sallah ba, shi yasa muka shiga. Na wa lam nakun nut'imul miskin. Allah ya ce wa lam nakun nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da talakawa ba, bar muna hana su hakkinsu. Mun san wani na kwana cikin yunwa, ban bashi ba, mun kare kuma mun kwace mun sa bona ba mu bashi. oi Allah kiyaye. Na wa kunna nakhudu ma'al khaidin. ya ce wa kunna, mun kasance kuma na hudu, muna maganan banza, ma'al kha'idin, tare da masu maganan banza. Muna maganganu muka so, ko wani magana mai fito bacinmu sai muna fadiwa na isa da makamancinsu. Na wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance kuma muna karyata ranar sakamakon, ranar da za a yi hisabi ga duka, sai muna karyatawa. Na hatta atana al-yaqin. hatta atana al-yaqin, har dai yakini ya zo mana, shine mutuwa. Gashi mun ga kiri. Na fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, Allah ya ce fa ma tanfa'uhum, ba abin da zai amfanar da su. Shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto
mala'iku sun ceto ran tasu kiyama, annaba sun ceto, mutan kirki sun ceto, amma ceto su na bai amfana da wayan da mutane wanda za su shiga sakar. Don wanda bai sallah ya zai samu ceto, wanda bai ciyar da talakawa ya zai shiga ceto, wanda bai imani da kiyama ya zai shiga cikin ceto, bai shiga. Na فما لهم عن التذكرة mu'ridin. Ya Allah tabaraka wa ta'ala ce to wayannan mutanen da aka sa cikin sakar, fama lahum menene ke tare da su an tazkirati mu'ridin, game da wazuzzukan da ake karanta wasu suke kawo da kai suna guduwa. Me yasa suke gudu daga barin wa'azi, ba su son su ji wa'azi? Na كأنهم حمر مستنفرة kaman dai sunan humurun, kaman jaki ne na daji mustanfira wanda suke gudu, mustanfira wanda suke wala suke gudu. Na me suke gudu ma? فرت من قسورة Wanda take gudu daga barin zaki, tana gudun zaki, suna gudun wa'azi kamar yadda wato jakin daji suke gudun wa'azi. Ka san jakin daji suna nan zaki ya bullo musu irin gudun da suke yi ba wasa ba. Irin yadda wanga ya dare da wanga ya dare da wanga ya dare da, kuma shi jakin daji da shi yana ci wanda ke da layi shi ba zaki ya samu mai wasa da shi. Wai suna gudun wa'azi kamar yadda ɗan jakin daji ya gan zaki yana gudu, wai haka suke gudun wa'azi. Na بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة bal yuridu kullu mri'in minhum, ai kowane ɗaya daga cikinsu suna kauna an yuta suhufan munashara, a kama su aikin kirki da suka yi. Ko ya ce bal yuridu kullu mri'in minhum, yani kowane ɗaya daga cikinsu yana kauna an yuta da a bashi suhufan munashara, wani littafin da za a aka wasar. Suna so su ga haka saboda sannan su bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Shi an kawo su littafi, su ga littafin nan fili hannunsu, su karanta, ya ce musu littafin ne ya ce musu kamar annabin da ke tare da kunnan gaskiya ne, ya fito wurinmu ne. bal yuridu kullu mir'in minhum, kowane ɗaya daga cikinsu suna so ne an yi wuta sofa ba su littafi munashara wanda za a wasar a tsakaninsu, su karanta. An suka karanta kuma ya ba su labari kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, ko kuwa mala'ika ya bi. Mala'ikan nan ya bi ya zo, sai ya so ya soka ya ce gaskiya Allah ya aiko wanga, in ba ka ba su ba su bi. Na'am كلا بل لا يخافون الآخرة kalla, sai Allah ya ce al'amarin ba haka ba, bal la yakhafuna al-akhirah, ba su tsoron lahira, sai sa suke wannan lahira, abinda zai abu lahira, azaban lahira shine ba su tsoro. Na كلا إنه تذكرة kalla, lalle cewa innahu, lalle cewa wannan alqur'ani tazkiratun, abin wa'azi ne sosai. Na فمن شاء ذكره faman sha'a, wanda ya so, zakarahu, ya wazuntu da wannan alqur'ani. Na وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو
Allah ya ce wa ma yazkurun ba za su wazantu ba illa an yasha Allah face Allah in ya so haka. Kuwa ahlut taqwa, lalle Allah madaukacin sarki shine ma'abocin tsoron Allah. Wato tsoro Allah yana hannun shi shine ke mallakar tsoro Allah. Ya so ya ba mutum yana tsoron Allah. Wa ahlul magfira shine kuma cancanci gafara, ma'abocin gafara, ma'abocin tsoron Allah, ma'abocin gafara yana hannun Allah tabaraka wa ta'ala. Yana gafarta ma wanda ya so, yana gafarta ma wanda ya ji tsoronsa. Ma'anar shi ke na ga karshe wannan sura kenan. Za mu shiga cikin suratul kiyama ko mai Allah ya ce